nan gidanka ne. Ba sai ka shiga ba, za ka tsaya wani biye-biyen sallama. Ba gidana bane gidanka ne. Tunda ku ba abin da kuka iya sai gilli da munafurci. Sau da yawa irin abin da yake cutar da al'umman mu kenan. Kaga muna ta shiga cikin wani hali, mun kasa yin nasara. Ba za ka tsaya a matsayinka ba. To fa, me kuma aka ce na yi maka? Da ka tafi kana gibata. Wannan mimatu da annamimanci. Wallahi duk mutumin da ya mutu yana munafurci, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi tallahi ina gaya ma. Tunda abin naku ya zama haka, na taba shiga hurdarka. Ko san da kake yawon kartarka, na taba zuwa na je na gaya wani na ce kana karta. Yanzu ni nayi karta? Baka karantse dan alqur'ani baka taba karta ba. Kai ka isa ka sa ni in rantsuwa? Jinan Shadali, duk abubuwan da nake ba wai bana kaunaka bane. Ina fatan Allah ya shirya ka. Cewa nayi uban amarya ya ma faɗa ka daina abubuwan da kake yi. Da nake me Bashir? Cirokin ma lakanan mai unguwar da aka bani ka cire shi kenan. Ka ji haushin wanda suka rada maka sunan? Ka koma a yanka ma rago mana, ko ka je ka siyo yanzu rago. Tunda ka isa wuyanka ya isa yanka, sai ka yanka kanka ka canja kanka suna. Ni ba na san irin wannan rayuwar da cewa na ai bincike. To ai binciken me da nake me? A ga mata nawa ne ka saki, nawa ne kuma yanzu kake hari. Aure ne fa. Kuma in za a baka ai ma gargadi ta tura warning, last warning. Da kai da ita mutuka raba, ni abin da nake. Aure ne fa, ko bariki nake, ko zuwa nake gurin 'ya'yan mutane. To tsaya, labarin 'yan kartan nan a wajenka aka ji. Idan na sake ji ba shaidu zan kai kararka. To tsoron me nake me yawan shari'a? Na je gaya maka. Me shari'ar me karar dan girman iyayenka ka kai ni iyo. Yaran nan ka rasa abin da zaka je da shi sai karta. Karantse baka taba kartar ba man kai. Wannan diyaman wannan shari'a je dan kansa. To ni ma da ka je kana munafurci na dan kanka.